So yau za mu yi magana ne akan yadda ake buɗe YouTube channel. So da yake it is long process, sannan mutane da dama suka yi bayani shin ya za su yi su buɗe YouTube channel, sannan waɗansu sun buɗe amma ko an yi searching ba a ganin su. So they are facing a lot of problem for that. So yau za mu yi maku bayani step by step yadda za ka buɗe YouTube channel da yadda za ka yi everything day about YouTube. Insha Allah za mu koya muku, amma da yake yana ɗan da tsayi za mu riƙa amfani muna yin shi ƙwara-ƙwara har Allah ya nuna muna mun gama. Sa'annan ga waɗanda kuma ba su da saurin ɗaukan abu, kana aika bidiyo 10 minutes, so wani da abu ya hit 5 minutes ko 2 minutes sai ya riƙa zamana yana ba shi wahala. So za mu riƙa yi da Allah in brief, step by step yadda kowa zai fahimta. So na farko abun da za ka yi shine ka shiga Play Store. Waɗansu suna da email cikin wayan shi, waɗansu ba su da. So idan kana so ka buɗe email YouTube channel, so ka je ka buɗe email karan kanshi wanda za ka yi amfani da shi ne ga wannan channel ɗin. So bayan ka yi creating ɗin email, wanda bai iya creating ɗin email bai diba bidiyoyinmu na baya zai ga yadda ake creating ɗin email. Bayan ka yi creating ɗin email sai ka shiga Play Store. Sorry, ka shiga Chrome browser ɗinka. Bari in kama Chrome browser. Gashi nan. Bayan ka shiga Chrome browser ɗinka, let's see, da yake ba nan na shigo wani waje ko bari in shiga home gaba ɗaya. So sai ka shiga search. Wani yakan nuno mashi YouTube, wani ba zai nuno mashi ba, sai ka yi searching ka sa YouTube as new user, kila za ka fara as new. So bayan ya buɗe maka shi hakan ga YouTube bidiyo waye. So already dama ka sa email ɗinka yana nan cikin wayan, sai ka danna wajen YouTube ɗin nan. Idan ka danna wajen YouTube ɗin nan, so ga nan ya buɗe, in za ku gani gashi nan kamar YouTube, na buɗe YouTube na waya. So amma abun da ya sa ba shiga maku YouTube direct ba, saboda duk lecture da za mu yi nan cikin za mu yi ta, saboda nan ake yin abubuwa sosai. So shi yasa na fara maku daga nan wajen nan. So in za ku kula gashi duk abubuwan da na yi subscribing ne suke cikin wannan YouTube ɗin. So idan kana so ka yi creating as channel, sai ka zo nan wajen. Nan inda ka ga ɗigo ƙwara uku za ka mai da shi desktop size, ma'ana ya koma computer size, sai ka danna. So idan ya buɗe maka computer size haka nan, ga nan ya buɗe. Okay, idan ya buɗe maka computer size, gashi nan haka ga bidiyoyin da ya buɗe amma yanzu ya koma desktop size. Sai ka zo nan wajen daidai inda wannan ɗinka yake, wajen email ɗinka gashi nan wajen ga daidai wajen ɗin sai ka taɓa wajen. Sorry, wanga application ɗin da shi. Fuck off this. Kuɗin haƙuri, wanga application ɗin ne ke fitowa. Bari in juya wayan da zai ɗan yi da sauƙi. Okay, sai ka danna nan wajen, sai ka danna. So yawa gashi nan ka danna, zai nuno maka haka. So idan ya nuno maka haka sai ka shiga your channel. Gashi nan your channel, sai ka danna na farko kenan. Gashi nan ya buɗe ma, in za ka diba kaga babu komi cikin channel ɗin, ma'ana no subject, no everything, ba komi da komi. So sai ka shiga customize channel, da yanan customize channel sai ka danna. Na cikin customize nan ne za ka ba shi suna, za ka yi mashi everything da kake so. Kun san kome ake ne da customization. So nan za ka yi shi. Bayan ka danna shi zai kawo ka nan cikin ST Studio, wato YouTube Studio. So nan za ka yi editing ɗin komi da komi. Sai ka jira shi ya buɗe. Yes, bayan ya buɗe maka gashi nan sun rubuta ma welcome to YouTube Studio, continue, sai ka danna continue. So nan wajen ga za ku gani ga layout, ga branding, ga basic information. Kaga channel trailer for people who have not subscribed, feature for returning subscribers, short videos, uploads. So mu ba nan wajen ga za mu shiga ba, za mu shiga basic information, sai mu danna. So basic information, kaga mun shigo basic information.
sai ga sunan channel ɗin, kun ga sunan YouTube channel a email ɗinka ne nan wajen. So sai ka canza ka sa channel ɗin da kake so ka danna, sai ka danna editing. In ka danna editing nan kenan za ka sa sunan channel. Bari mai da shi tsaye yadda za ku gani. Yawa. Ga nan wajen sai ka bari a goge, sai ka goge. Bari rubuta Alpha Tech misali a ce sunan channel ɗin kenan Alpha Tech. So kaga ka canza ma channel ɗin suna, bari mai da shi kaga ka canza ma channel ɗin suna. Nan kuma description shi me channel ɗin ya kunsa, kamar me za ka yi cikin channel ɗin, sai ka sa in ce zan koyar da abubuwan da ya shafi tech ne saboda kaza, for the efficient of kaza. Kun dai sani komai dai sai ka sa, that's description kenan ko of the channel. In ka zo nan wajen ga kuma za ka gani add language, sai ka shiga add language, ka sa shin wani yare kenan mini ɗin add language, sai ka shigo nan wajen original language select, sai ka danna. So ga nan ya buɗe, sai ka zaɓa shin wani yare kake so ka yi amfani da shi, English ne ko waye duk dai suna nan. Mu dai bari mu yi selecting da English. So mun danna English. Alpha Tech ga shi nan ga description yare English. Sura translation shi kuma nan ga translation language. Shin kana so English ne a dinga maka translating din shi, sai ka shiga. Kun ga kamar mu muna amfani da Hausa ba? Yes, open. So ka gani Arabic, waye everything. In kana son translation shine ma'ana idan ana watching bidiyon ka ya dinga rubuta masu. Bari mu zaɓi let's see shi ma English. So bayan ka gama da wannan, ga shi nan ka rubuta, sai ka sa done. So bayan ka gama wannan, in za ku diba da cewa ga shi nan yanzu ga ka rubuta channel name, sannan ka sa description ɗin da kake so, ma'ana mi za ka koyar da miye da komi. Nan kuma ga let people know how to connect with you, ma'ana shine in mutum shigo channel ɗinka yana so ya yi magana da kai, shin yaya za a yi ya yi magana da kai direct. So shine nan kana iya sa email, let's say ka samu email but it is optional, kana iya ka sa, kana iya ka bashi. So dai in ma za ka sa nan sai ka samu email ɗin da za ka sa. Bayan ka sa email ɗin shikenan ka gama setting ɗin waɗanda basic information kenan, sai ka sa publish. Ga shi nan. So da ka sa publish ɗin ga ka yi 7 ɗin shi kenan. So yanzu ga ka gani change channel publish, go to channel, kaga ya canza. Yanzu ga in za kana so ka gani sai ka kuma your channel, let's see your channel. Wannan abun gaskiya na taɓa. Let's see your channel, sai ka danna wajen channel ɗin. Why it is always bari juya shi. Sai ka danna wanga your channel, inda channel ɗin kake ne ko sai ka danna. So your channel sai ka shiga. So ga shi nan ka gani channel ɗinka Alpha Tech, ga shi nan ya hito Alpha Tech. So insha Allah nan za mu tsara darasi mu na yau, sai mu haɗu a darasi na gaba. Za mu nuna muku yadda mutum zai yi activating ɗin video, yadda za ka sa video, sannan ta yaya za a yi in an yi searching ɗin bidiyon ka ya zama na kowaye searching zai gani. Za mu nuna muku ga lesson na gaba insha Allah. Mun gode.